Assalamu alaikum yan uwa, yau na zo muku da wani website wanda zaka iya samun kuɗi a cikinsa. Zaka iya samun daga kan dala 100 yayi sama ma a rana ɗaya a cikin wannan website ɗin ta hanyar amfani da wayanka na hannu ba tare da kuma ka sha wani wahala sosai ba. Simple zaka yi making more money a cikin wannan website ɗin. Domin sanin wannan website ne da kuma yadda abin yake sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, amma kafin nan kar ku manta ku yi follow, like da kuma share. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. To idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, a saman bidiyon nan dan ajiye muku link din da ku gani na rubuta ga link din nan. Da ka taba link din ka shige shi dai kai ka cikin website din mu, anan ne da ka yi downloading din application din, da ga bottom da aka saka download ko kuma ka duba comment section na bidiyon. A comment na farko da ga na ajiye link na application din, da ka shige shi direct ko ka je ka downloading din sa. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, da ka duba ƙasan bidiyon da ga na ajiye muku link din application din, kuma website ne da ku ga na ajiye muku link a ƙasa ko kuma comment section. Link din da ya kawo ka nan wajen haka. Idan ya kawo ka nan wajen login, a ƙasa ga yanda aka saka don't have an account, to za ka danna shi. Idan ka danna shi dai kawo ka nan wajen, gashi nan anan za ka saka individual, gashi nan ka sa first name ɗinka, last name, ka sa ƙasan da kake nan, city garin ku nan, sai ka sa address ɗinka ga nan. Nan za ka saka number wayanka, nan email, nan ka saita password, nan ka saka telegram username ɗinka na telegram. Nan za ka iya barin sa kawai telegram, amma za ka iya skipping ɗinsa ka wuce. Nan da ka zo ka yi ciki ne akan nan wajen safety din ne, ka danna registration. To kana yi kawai already ka yi creating din account ɗinka. Za su tura maka da verify, za su tura maka da code ka yi verify din account ɗinka ta gmail ɗinka. So after ka shigo cikin website ɗin da ka gan shi kamar haka yake. Shi na a nan wajen da kana ganin balance ɗinka, account balance a sama. Nan za ka taɓa shi ma kaman su Adstera da kuma AdSense yake. Da ka iya monetize din website ɗinka a nan wajen da aka saka ad site. Su dama ba za ka wannan ɗinsa ba sai kana da website. Su da ka iya creating website free na blogger. Ko wanda ba su san yadda ake yin creating na website na blogger ba, zan ajiye muku link din yadda za ka buɗe free website kyauta. Idan a Facebook ne, da ku ga link din a sama ko kuma comment section. Idan kuma a YouTube ne, shi ma za a ajiye muku link din bidiyon yadda da aka buɗe free website na blogger a description na wannan bidiyon ko kuma a comment section. So idan kai adin din site ɗinka, za ka yi verify ɗinsa. Idan ka yi verify ɗinsa shikenan. So za ka iya monetize din website ɗinka, su baka script ka je ka saka a cikin website ɗinka, suna nuna talla a cikin website ɗinka nan. Da kuma ka iya amfani da link, da su baka link, direct link, ka je ka yi monetize ɗinsa, ko ma a ina ne, ko Facebook ko WhatsApp, da yadda ka san kana da jama'a za ka iya zuwa ka yi monetize ɗin wannan link ɗin da suka baka. Kuma payment ɗin su ba su da wani wannan, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka iya zuwa ka zaɓi ga wave money, Zoom, PayPal, gashi nan dai sai ka zaɓi duk wanda kake so. So idan ka zaɓa kamar yadda kuke gani, gashi nan kuɗin ka yana kaiwa dala 20 at any time. Su ba wai sai wata bane ko kuma nan da kaza za su biya ka. Kuɗin ka already yana kaiwa dala 20, ko za ka iya withdraw ɗinsa. Wanda dala 20 kuma inda kana da jama'a shaf da ka iya haɗa shi baya da wani wuya. So kuɗin ka yana kaiwa dala $20, ko za ka iya withdraw ɗinsa ka sauke shi ko a duk wanda ka gani. Ga dai account ɗin da suka wannan, za ka iya zaɓa ko PayPal ko wire transfer, shi nan ko wave money, duk wanda kake da shi da ka iya withdraw ɗin kuɗin ka ta wannan hanya. Ga nan kuma report ɗin za ka na report ɗin da kana ganin statistic ɗin wannan ɗinka. Ga nan my site, duk dai za ka na gani. Ga referral, so za ka iya gayyatan wani. Idan ka gayyaci wanda ka samu 5% na duk abin da ya samu, amma
dala miliyan 1 samu da ka samu 5% a cikin wannan kuɗin da ya samu shi ma. So za ka iya gayyatan abokanka da suke da website haka, kuma mutum baya da website akwai na yanda da ka buɗe free website don ajiye muku link ɗin, ko kuma ku duba YouTube channel ɗinmu da ka gani gashi nan. So za ka iya zuwa kawai ka saita website ɗinka. Website ɗinka ba lallai sai kana da domain ba, za ka iya saita free website ta wannan application in kai monetize ɗinsa ka fara samun kuɗi kai ma online cikin sauƙi. So jama'a, nan bidiyon na mai zo ƙarshe, kar ku manta da follow, share and like. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Gode. To a nan bidiyon mai zo ƙarshe, kar ku manta da follow, like and share. Gode.